au tau bang sang a binda ka shilia ba haba na binda da au tau habu bang sang a binda ka shilia ba bang ko sang a binda ka kula ba haba na binda da au tau ne bang sang a binda ka kula ba bang ko sang a binda na ima ba haba na binda da au tau Abu bangsang abenda na imaba lai hinda nai kaya hima Abu na binda da alda Abu lai hinda nai kaya hima kazo ingan kamo kakaisa Abu na binda da alda Dabanga nengkana ya auta kuku yauda gubita kamaka Habo na binta da auta Habo in yauda gubita tadaka yauda gubye garubata allasi Habo na binta da auta Ngarubata nsule dan lima Habo mai binta da ya auta Sidai da binta a da kinai Nima da binta a da kinai Da garba cilima Shata da baka da ya auta Haba na binta da auta Bali da dai akwai ni da ya auta Ni da garba munza ma kan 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 Haba na binta da auta Garba habu bakar foto man kulihi Haba na binta da Garba habu Aribada Dutama Haba na binta da auta Abinda garba cheba Chauta da garba cheba ni Badan ki damu da wakaba Haba na binta da auta Bari indan ki damu da wakamu Chauta ba ta uche niraba Haba na binta da auta Nima ki danda nike mahabu Waka gawadana wakarba Badan abinda ya abadaba Haba na binta da auta Habu indan Abinda ka badane wakaba ta uche ne jaba Haba na binta da auta Habu bayan ba ta uche ne jaba Kannan ba ta uche wa baba Haba na binta da auta Garba habu abin muzo manchi ne Haba na binta da auta Garba habu kware muto man kulhi Haba na binta da auta To, madam, look, I got a haji. I just want to know, I've got a couple more meat that I might have came out of this. But look at you. You're the good. Yeah, come on, Garba. But the gila, kaki is a mani. Kaki is a mani. Shima, kaki is a mani. You're the good. But how is she? Kaki is a new good. Hey, what you mean? Kuli in Naji Kanu. Naam. Dana sabka zai zo shi kama yan kudin da zan sayi ruwa ko fura na'am da idan in ban sauka ba na'am to sai na ga nayi kamar zuwa uku ba ni ganin shi kuma in na tambaya sai a ce yana nan kan oh in na tambaya sai a ce yana nan kan na'am shi ne ce to ko yau da gobe ce kar da shi ko kila annan abubuwa da yake ba ni ko su ne ba su yake jin kunya ya zo wuri na bai ba ni ba na'am ake to in don wannan ya zo mu gaisa eh kako sanyar gobe a ce tana kama kowa kowanne irin mutum ko ta wace hanya kuma tana kama hanyar taiwa gare ne da ruwa yau da gobe wa gare ne yau da gobe yana yiwa mu kai tashi ba kobo ko ba lahiya ko ba ran eh abubuwa da yawa ne ko larura wani ta hana ka sakewa gaskiya kamar yadda kake cewa kuma me ya bambanci ku da kai da Garba ne tukunna inda kace kai baka da yarawa eh wato shi yana da mata biyu da binta eh da ya auta da ya auta eh to ni ko ina da mata binta na to amma ban da ya auta baka da ya auta da shine dalili oh abu da binta a daki ne ni ma da binta a daki na amma inda ya kyale mani ban da ya auta to kaga ita wannan maka gudun wannan waka Allah jodan su kila wadansu kan dauka cewa dai wanda ya baka abin duniyar sa kake mishi waka to amma inda kake cewa inda za a ga asalin wannan waka ke waka ta mishi nauyi to akwai dalili na'am mutane ne ke hango haka kowa da sadaka da kyauta duk dai karfi akwai wani
nere shi take nan biyu sai dauki daya sai ya ba sai da su ne ya ba mai ka ji ta shi sai ba to kuma sai ban ce mishi komai ba ina ganin ma ni da haƙƙi a ciki wani kuma ya zo karfin jika 1000 sai ya dauki 10 ya ba ni to 20 daidai karfin shi ne ba kwalar kan shi ba shi kuma wannan mutum yanda ya ba da su ne 10 din daidai karfin shi ba kwalar kan shi ba saboda haka kowanne irin mutum daga su ne 1 zuwa su ne 1000 na daga nera tsaye zuwa nera dubu na abin da mutum ya ba da haka zan ce mashi wato abin nufi dai sai wato wanda ubangiji Allah ya sa kake sha'awa kai masa waka shi kuma kake mawa a'a ba ta shafi haka nan ba wato ko jiya muka faɗa da mutum ya ba ni kuɗi ne mashi waka ko ko mun faɗa da rana da kai da daddare sai ka zo ka ba ni kuɗi sai in maka to ai in ban maka ba ni ne asara saboda sana'a ta ne faɗa daban sana'a daban sai ya zo ciniki ne ai sana'a ta kenan ita nake sayo to idan mun faɗa da kai sai maka a'a sai sai lamma to amma alhaji akwai waka da kai ma wani to shi ne almajiri ne in ba shi baka komai kuna yawo kuna wasa tare ka ko san shi wane ne shi shi alhaji sa'an zango da sa'an zango eh eh haka ne to ko lokacin nan na'am akan yi saboda shi kuma yakan yi daidai karfin shi to a dan taba waka dan muji na'am sani zangon da aula alhaji sani zangon da aula sannan maje haji sani na zangon da aula alhaji sani zangon da aula alimaji mabaraki alhaji sani zangon da aula kai cho duniya mai yayi alhaji sani zangon da aula ko tana duniya mai yayi yanzu su sani ke damawa alhaji sani zangon da aula sai an dama hula mai nono san sha sai an son ko shi ne kwa su ban tsake in so sa alhaji sani zangon da aula sai an gasa na malago suka ce ki yin suka ko shi ne kwa su ban kashin in so sa alhaji sani zangon da aula ko kyawun duniya juyawa alhaji sani sannan maje haji sani zangon da aula alhaji sani zangon da aula sani tuna kana dan yaro in ka fito makaranta in sharbe shi in roke shi wani abin ka na zangon da aula ya ce alma giri na baraki mi zan ba kaman man shaka alhaji sani zangon da aula to yau ya girma ya zama malam sai in lallabo in amsa alhaji sani zangon da aula yanzu inda ya sof kai ya zama malam sai in lallabo in amsa alhaji sani zangon da aula alhaji sani na zangon da aula alhaji sani zangon muhammadu dan mazani kanin mata walle alhaji sani zangon da aula dan mazani kanin mata walle alhaji sani zangon da aula madalla ka gani yanzu alhaji Allah cikin ikon sa yau mun taho sakwato to Allah cikin ikon sa tun wato da aka dauke da mana bara ba ai ruwa sakwato ba to yanzu ga mu cikin halin da muke ciki ina ganin alama da alama hadari a sakwato to wannan alama na hadari wai ba mu za mu je mun kawo sakwato ruwa ba Allah shike ruwan shi jigin komai to amma kamar dazu din nan ba ai kwar muke son guda ka san ko shi dutsiro yana son ruwa gaskiya duk wani shuka yana son ruwa kamar yadda muke zaune cikin wannan ni'ima na ruwa kafin dai mutane su watse amma wannan ruwa akwai wani abu da zaka yi dan kalilin da mutane za su gane cewa ga irin halin da muke ciki a yanzu a cikin waka eh mun zo lambun gwamna sakwato mun zo lambun gwamna sakwato mo ana lambun gwamna sakwato mun zo lambun gwamna sakwato lanan lahadi na zakka anan ya mai sama hada ula hadari saura ma kadan a gabce ruwa a cikin lambun gwamna sakwato mun zo lambun gwamna sakwato ya Allah mai shani sakwato a cikin lambun nan masuruwa mama mama sakwato ko tan lambun nan masuruwa mama lambun gwamna sakwato ga mana lambun gwamna sakwato mama lambun gwamna sakwato ya bakin falsa nan ya bambin yan dani ne da alhani ma da ne da sakwato ma da ne da sandan ma da ne da sakwato
galenang bada kuba galenang bada kuba kasanang bada kuba kasanang bada kuba kalenang bada kuba kadawli bada kuba kadawli bada nedam kadaga kama kama yoga ga kama kama mahamma bada bada galenang bada baba kasaka Kasaka, Kali, Mahama, Bajra, Baga, Kasana, Bada, Kuba, Kasana, Bada, Kuba, Kasaka, Kali, Kaga, Maka, Bajra, Baga, Maka, Bajra, Baga, Maka, Bajra, Baga, Kasaka, Kali, Idanka, Ida, Jawa, Idanka, Ida, Jawa, Baga, Maka, Bajra, Baga, Na tu na mo